ya 136 136 an da sa fara أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وفينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna mutuwar godiya ga Allah madaukakin sarki wanda shi ke da iko da kowa da komai kuma malikin zabe da kasa da abin da ke tsakani kuma malikin talibai baki daya yawar godiya ta ƙara tabbata a gare shi da ya kaddare rayuwar bayinsa mahalicci wannan yini da muke ciki yau ga shi muna 25 ga watan ramadana wadda hijirar mahaifin jira an da tabbata a gare shi da makarar madina shekaru wato shekara ta 1442 muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da yake ba mu iko na mu suke daura kan tafsiri na alƙur'ani mai girma a cikin wannan kwanukan masu girman daraja kwanaki 10 na ƙarshen watan ramadana wanda lissafin kwanakin da Allah ya halitta duniya in ba kwanaki na farko kwanan 10 farko na zulhajji ba to babu wasu kwanuka da suka fi kwanuka daraja kwanaki 10 na zulhajji saboda akwai inin da ta fi kowace inin tun da aka yi duniya ba ta samun wannan inin ba ita ce ranar 9 ga watan zulhajji ranar arafa da ake taruwa a filin arafa wanda aka kamanta cewa taruwar nan da ake a filin arafa kwatankwacin taruwar da za a yi kenan filin alkiyama shi yasa sai ya samu daraja sai aka ce to kwanaki 10 kuma na ramadana ba taɓa samu dare ɗaya wanda zai yi daidai da ainihin watanni dubu ba ko shekara watanni an fi shari watanni dubu ba taɓa samu ba a dare a watan ramadana dare ɗaya ba taɓa samun batu da aka yi duniya ita ce dare da ya tuka da ake
fito daga gaba za ta fara a yamma ba ta ku samu wani ranar mai albarka wanda yake ranar ainihin arafa ba kun ga kwanaki to kuma ga shi Allah ya kama cin goma na kashin watan Ramadana wanda in Allah ba shi sa'a Allah ya datar da shi ganin ne na tukadiri wannan ya jefa ya tafi Allah samu dace to amma malamai sun ce kai daga zuciyan kama inda zaka gane cewa lallai dare da jannatin kadari na bana ka tafi shi ne idan tun lokacin da aka fara Ramadan jami bai taba wuce har da na sanarwi guda biyar ba ka taba rasa jami'i kuma ba ka taba rasa ashen ba kuma ba ka taba sakaci da shafa'i da mutum ba kuma a ce har watan ya kare amma ya baka sa a kan da zuci ka kiyaye wannan ai ka gama ka samu domin ba wani abu bane dare da ya tattara yadda da malamai Allah dukan su da gafata musu suke kwatanta cewa dare ne wanda duk bishiyoyi da su kwanta ko mu ya kwanta to ba haka ba kai ne wannan dare idan kai ba mu Allah ne zaka ji shi daban ba a zuciyar a zuciyar zai ka ga zuciyar kai na faru da kusan ne yake fara da makare ba ka jin damar komi to Allah ba musa Allah ya saboda haka wancan aya ta 136 wanda ke magana kan ainihin al'ada na mushrikai su yi a da kaka in suka yi girbi wanda ke musulmi sai cewa na wanda hasu ya fita garau sai ce wannan daban bakansu wannan ya ji wani shi to sai Allah ya ci gaba da bayyana mana cewa waka zalika haka nan zayyana da kasira min da mushrikina an kawata wa da yawa daga cikin masu haɗa da wani mushrikai musamman faman da annabi ke yi da mushrikai na makka an kawata musu da yawa daga cikin jiji da kansu da kuma ibadansu da ainihin wato koro da koro har ma suna kashe ya'yansu kamar da zama jiya cikin wannan haya ya ce kutina auladi abin da yake kawata musu shine kashe ya'yansu idan mata ta haifi ya mace da ranta in an yi haƙuri ma har yaro ya fara da dafi sai a kama da abin da shi sai yi na marati allahu anhu ya ce akwai abin da ya faru tun bai musulunta ba guduwa ba sahabi babba na kuf da annabi sallallahu alaihi wasallam shine Umar bin Khattab radiyallahu anhu wanda a ranar da ya musulunta annabi ya ce har ya koma ga Allah yana daga cikin ranakun da ya taɓa samun farin ciki a duniya kuma musuluntansa yana ɗaya daga cikin ranakun da Allah ya daga ya samu musulunci wasu duniya sai yi na Umar kuma ya aure da annabi sallallahu alaihi wasallam yarsa da ake kira na Hausa sannan kuma ɗansa Abdullahi ya zo yana wa annabi hidima shi yasa in aka ce Abdullahi bin Umar bin Khattab radiyallahu anhu ma ba ce an domin dukan su biyu sahabai ne dalil a wajen Allah saboda haka sai Umar a wata kisa ya ce bayan ya musulunta in ya tuna da wata kisa ya ce wallahi kuka ke da hawaye ya ce wata rana ya budurwa sai a
har ta yi girma sai iyayen suka ce da kunya a bar ta har ta balaga a ce an aure ta a ji abin da ta kuma sai aka tafi da ita bakin daji da masu haka rami kuma sai aka haka rami har matan da taya sun shirya kasa sai a ce ta shiga in ta shiga sai aka ga ai da sauran kan shawo sai a ce ta fita da haka sai da ta nitse ba za a ga kanta ba sai aka dinda ta wurin aka tura kasa kan ta aka dinda da rai in tuba ga abin bakin cikin da yake wannan kuma da sanin iyaye wani da kunya na ce suna da yawo kafirci akan kafirci shi ne allah ce kutila a wuladin kashe ya'yansu da rai da suke binnewa kuma wa'ansu kuma can unguwar in suka kashe sai su ja gawar ta su kai wa ainihin makansu cewa gashi mun ba ku mutum ma ba daba ba dama kuya ake zuwa raba a yanka ko zakara to yau da gashi an kashe budurwa an zo an ba ku to dan adam ne shurafai liyar duruhun don me don su amince da su wani yalbisu alaihim dinan wai saboda rufin asiri na addininsu wadda sha Allah ma faru Allah ya ce inda Allah ya so tun farko da ba za su samu wannan zuciyar kafin ma ba da Allah ya shi da wani irin zuciya za a ba su irin namun na karon musulunci to amma me yasa Allah bai ba su wannan ba Allah ya ce kalma ta riga tun farko an yi gidan wuta tana da nata rabo an yi gidan aljanna tana da nata rabo shi kuma Allah mai adalci ne wanda ya lalace sai a bar wa gidan wuta kayanta Allah ya kare ba za mu yi Allah ya ce wa ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga wahala da su ma sun wahala saboda kai ba za mu ka kyale su wa ma yaftaruna da abin da suke kikirawa don su bata ainihin wato hasken na bin musulunci ai da ba kamar yadda kuke ga yan siyasa kuma na Allah shi yake nuna gaskiya abubuwa bibi ne Allah ya ce na harshe abubuwa bibi sai ni na zama guda a duk duniya abubuwa bibi ne ko an kakkara ma wallahi maganin Allah shi ne yanzu ku duba fati in za a yi fati na ce yanzu ba muna da fati wajen nawa ne 90 da wani abu fati na siyasa to amma idan aka zo actual elections sai aka ce fati ɗaya ta ci to sauran duk gaba ɗaya sai ce fati da yan hamayya da wanda ya ci da ɗan hamayya an biyu ne kuma suke dawa ko a ƙarfin ma ku duba fashin da aka yi har wani ma ya sa yi zanga-zanga ba za a kashe mutane don ba yi masu rijistar fati ba ko da an yi ma a wancan zamanin pdp ne da menene da sdp ko pdp da apc apc na wannan karo wannan akwai cpc akwai cpc akwai apc to yanzu mu bar wancan ma yanzu ba pdp da apc ake ma su ne kaɗai fashe najeriya to ai sun dawo guda biyu ne kawai allah ya ce dama kowane abu biyu ne shi kaɗai ne ko da an yi masa rassa za su dawo biyu ne kawai ci gaba an garin وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام
وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. نعم. قالوا سيسكتي هذه أنعام وحرث هجر. suka ce wannan sai su ayyana wani dabbobi ce wannan dabba da wannan hasi duk wannan an bara gunki kaza, wato an haramta kada kowa ya ci sai gunki kaza. A nan sai ibn Abbas yake ba mu labari waka zalika mujahid wa dhahab da ani wato ibn Abbas da dhahab da kuma mujahid da sada dukansu suna cewa wannan rigiman an same shi ne a Makka lokacin da annabi ke fama na kiran farko zuwa ga musulunci, su fifita dabba ma kan mutum a wancan lokaci, su fifita duk wanda ya samu hatsi to sai kafin ya bada hatsin saboda ku fara ku yi musu sujuda kafin ya san maku kuma da daidai ko kuma wani daidai da ya ta'amu don su samu ya ta'amu ha don su samu a ce da su illa man da sha. Allah ya ce ba wanda yake ba da hasi ya ba da arziki ya ba da damina mai albarka sai da shi Allah da ya yi wa na amin huri matuhura wani za'amihin kuma cikin riyawar su haɗe wa na'amun huri matuhura za su ga dabba ke kyawun dabba mai kiba kamar da kuma ainihin wato alfadari ko da sa ne in sun so wannan abin nasu dattawa sai su ce daga bana kada ɗaura wannan saniya wani abokai san duk saniya ko na kuma wanda aka ce ba za a ɗaura komai kai ba to ya zama na gunki na bara gunki ba to kuma ba gaske ba wani gunki dattawan gari ne za a bar masu wannan bijimi mai maifin su kada shi zuwa kurmi lokacin da za a yanka su gasa su yi komin su rarraba wa juna ko a kai gida to wannan kaga an haramta mutanen gari. Har kai mai dabban ma in aka ba ka ce aka ga dabban ka ana kora su sai ce wannan aka ga wata take da mai sai ce a sauke kaya daga wannan ko kana ko ba ma zai saurara maka har muna da tawon gari da wannan sai a ce an ba wa manyan gumaka su da tawon wannan gidan kuma sai su ta murna ɗan mun ji daɗi mun ga bijin na ga muku in an gaba za a mura gunki to ga shi an gaba zuwa wurin alfahari na wajen su amma mai dabba kuma na bakin ciki sai ya ce wa na'amun la ya kuru na ismin Allah alaiha da kuma dabba wanda ko an zo yankansa sai su yarda cewa ba za a mace sunan Allah kai ba saboda me musulunci bai kama su ba farkon badawar islam ne farkon musulunci ne kaga kun daba muna ce bismillahi Allahu akbar zan mu zari to sai a dubi wata dabbar sai ce wannan kada a mace sunan Allah kai don me yasa ba za a mace sunan Allah kai ma na dattawan gari ne sai a tuna a ce an ba da ta don gari a zaune lafiya can sun hana su nasu in sun zo sai a cire kai daga bayan dabba sai da nasu su kuma musulmin farko tun da ba su da yawa in sun zo yanka sai ce kar su ambaci sunan Allah kai to mu kuma a musulunci an ce da mu abinda duk ba ambaci sunan Allah kai ba kan mu kuma gaske ba haramun karbi to kagai shi ke da sai su jawo zalunci
mulkin danniya Allah. Allah ya kare mu ci gaba iftira'an alai ikirawa da suka yi ko ba wani wanda ya sa su wani matsayi sai ya jizi ya hunko bi ma kanu yaftaruna Allah ya ce da sannu za a sakanta musu dangane da abin da suke tuna su kwashe kayan mutane da ƙarfi da yaji wannan ma wata laifi ne domin a kafirci ma akwai wani kafirin da ya fi wani kafirin azaban kuma daban-daban da ya yi ai akwai jahannam akwai jahima akwai mai gidajen wutar daban-daban da su an da kare akwai sakara duk gidajen wutar ne da hawiya uwar wutar kenan mai balbal kenan hawiya an da kare ci gaba وقالوا ما في بطون هذه الأنعام وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. annabi fara sahabi sun ga abu ƙwaƙwalo sai suka ce zuwa kafirin makka lokacin da annabi ke kama da su har yanzu sai su ce ma fi budu ne halin lanam halisatun da zukurina idan suka ga dabba ta da ciki kuma dabban irin wanda in ta haihu ana samun gwababan yara to idan ta yi kusa ta haihu sai su zo su zana ta su zo da alli ko kuma su zo da ainihin wato gawaye sai su zana a jikin wannan dabba cewa abin da ta haifan nan na da ta hankali ne kaga an haramta wa mai dabba abin da za ta haifu ya zama na manyan gari shi ma aka ci gaba da yin irin wannan sai su ce na maza ne an haramta mata cin namun irin wannan dabbobi ko da an haifa kaga an yi zalunci in ya kun mai tattal in kuwa ko da wannan din da aka ayyana cewa maza ne kawai zai su ci in yayi mushi sai ce yanzu ya an halatta mata tun da mushi ne kuwa zai iya ci wani amma dai za a yanka da mai to wannan da maza ne mata haramu ne su akwai adace wani ko ta ina zalunci ne idan ya mutu to duk za su yi shuraka Allah madaukakin sarki ce irin wannan al'ada da wannan bakar mulki sai ya ji zihin Allah zai saka musu da irin wannan zalunci da suke yi wasu da abubuwan suke siffanta inda kuma hakimun aliyu Allah madaukakin sarki gwani ne da mai hikima ne a wajen alƙalanci na hukunci alimun kuma masani ne da abin da ke tafiye su kalin bayansa قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وهرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. ya ummatu nabi sallallahu alaihi wasallam muna ci gaba da bayyana mana irin mulkin zalunci da yawa ku kafin zuwa musulunci kuma a cikin kabilan da shugaban halitta fiye halitta ya fito wanda duk sauran kabilu a wannan zamani ba samu da yake irin wannan rashin adalcin ba kwasum sai an da aiko shugaban halitta daga cikin su kar hasiran da zai na fata biyu a wula da Allah ya ce tabbas
sun tafka asara. Su wa kenan annabina a tudu a wadanda kuma nan suka kakkashe ƴaƴayensu ba su yi laifi ba komai ba, budura ta kai sai a kashe ta safahan don wauta bigirin ilmin da kuma rishin ilimi. Wa haramu mara zafa Allah ibtir, kuma su haramta wa tashi mutane abinda Allah ya halarta musu, ce wannan mata ba za su ci ba, wannan yara ba sai su tafi kurmi, sai wanda ya kai shekara 35 shi ne zai ya kai dabba a kurmi, shi man ya kai sai ya tafi don da sauransa, sai an samu su wanda ya kai shekara 50 zuwa sama, su ne za su ini a ci a koshi a yi rawa a wuri, a ce ai tare sun bai wa ainihin wato kumakansu. Kuma yau wannan aiki ne na zalunci, sun ƙirƙiro wannan ne. Allah ya ce iftara ala sun ƙirƙiro suka danganta zuwa ga Allah abinda Allah bai ce ba. Faddar ne ko Allah ya ce ai sun batattu ne, wa ma kanu mutadin, kuma wa'annan an share su gaba daya, ba wanda zai shiryu a cikin su. Yanzu ka je maka sai dai ba kuwayen su ma, inda zuriyar su ma wadata na yi ma da masu ayyana cewa ni na daga cikin ɗan abu jahal ko abu lahari ko abu waye, babu wanda uwan musulmi ne kawai sun garin maka. Na roƙon Allah dukkan mu na Allah ya sa kowa ya samu hidin maka. Kuma korona ta tafi a maka, na ji a Salman ya gyara kasar, ya ce bana za a yi haji ba wani sharu da komi. Wancan abubuwa Allah ya kawo da su, ba mai tsare ka'aba sai shi Allah. Don annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun shekara hijira yana shekara 8 annabi ya je aikin haji, kuma shi na hijjatin wada'i na shi. Allah a yana shekara 7 Madina, sai Allah ya ce da shi zaka koma maka ka yi aikin haji kuma ka yi komi. Sai annabi lokacin da zai bar hijira ya ce to yanzu an raba da mahaifa ta kenan har abada, har ya so ya yi kwalla, sai Allah ya ce kake yaka wata na zama dawo da kai nan gari. To da ya kai shi yadda ta jiya shekara da daya na biyu na uku, yaushe Allah zai koma shi maka, sai da aka kai shekara da 7, sai Allah ya ce da shi to bana za ka tafi ka yi aikin haji. To shi ne ya diba sahabai mutum 70 ya tafi da su. To da aka zo Hudaybiya, kuma ya aika sarkin Makka, shi fa zai zo, sai sarkin Makka ya ce tun da wani ya ce za su zo aikin haji, mu je mu yi karo-karon sojoji. Suka aika zuwa Jordan, suka aika zuwa Bahrain, suka aika zuwa garuruwa a ba su gudunman sojoji. Don ka shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je ya yi ƙarfin Madina har ya kafa zuwa musulunci. Yanzu zai zo da ƙarfin musulunci masu yawan su ba, zai zo maka. To shi ne sai aka tare shi a wani bigiyar da ake kira Hudaybiya, ne har an kai ne Hudaybiya din, har ma an nuna ma wurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zauna aka yi yarjejeniya. To da suka tafi nan Hudaybiya sai aka tare su. Sarki Makka ya ce ba za su shiga Makka ba. Ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma Allah ya ce ni in shiga gari, kuma wani zai ce ba zai shiga gari ba, ba zai yi ba, sai in duk gaba daya za mu kare. Sai mala'ika Jibrilu sai ya ji wannan, ya ce Allah ya daga wannan zance na ka shiga Makka, duk abin da suke so yanzu ka amince, amma don ka koma a Makka Allah ya ce ya tabbatar maka za ka koma Makka, amma ba wannan shekarar. Amma duk abin da suka bukaci ka yarda ku yi da su. Akwai ayar ma cikin Alƙur'ani, ka gane ku, sai suka yarda. Sai wakilin sarkin Makka
da wakilin sayyidina aliyu bin abi talib da sayyidina hamza su ne ainihin representative wakilai na annabi a wajen rubuta wannan yarjejeniya cewa sarkin maka ya ce sai dai baki amma bana ba ya da masu ba saboda ɗabi dubu abin da kudi wani masu yawa daga jordan za a je a kai can da akwai gunki daya da ba da maki maka yaki akwai gunki daya da ba dama wani ya cika cikin kasar makka duk an sai za a je a saura kan ka'aba shi ya sa aka samu gumakai daidai ne har da 360 a kan kowane da na shi aiki a kare to kaga annabi sai aka rubuta yarjejeniya a takarda cewa ainihin sarkin makka ya yarda wa muhammadu dan abdullahi sallallahu alaihi wasallam zai dawo zai zo yi umra ko aikin hajji baɗi aka ya rubuta aka rubuta nashi da aka zo sahaban da suke wakiltar gefenmu duk suka sa hannu wakilin sarkin maka sai aka ce to gashi kai maka sa hannu da ya duba sai ce a'a an ce yarjejeniya tsakanin sarkin maka da muhammadu sallallahu mu ai ba mu yadda da sallar da wa suna ba mu yadda a ce rasulullah inda mun yadda kuma za a daina shi ne in dai da gaske na ku cire wannan sai sahabbai suka ce a tatar mu kuma haihata ba zan mu cire ba sai rigima sai su muku annabi kuma yana zaune a inuwa can sai annabi ya taso da ya gasu rutu ya yawa kamar za a kaza sai ce me ke faruwa ya ce a wai suna ce wai sai mu cire harafi na rasulullah sallallahu alaihi wasallam tukuna su sa hannu sai ce ku cire mana sai suka ce mu ba zan mu cire ba tun da an rubuta ya manzo ba mu tsoron komi mu gara mu yi shahada ne sai annabi sallallahu alaihi wasallam kun san Allah ya yi ba ya rubutu ba ya kare sai ce ku nuna min wuri sai aka nuna annabi sai ya tofa yawonsa mai albarka sai ya sa wurin ya diddiga ya kashe aka samu ruwa aka kashe sai ce nuna masu ya kuya yi da aka nuna sun fice yawa yanzu ya yi sannan sai suka sa hannu musulmi suka tafi da kofi aka kira sarkin maka kofi a kan baji za a yi ka gani to sai musulmi suka dawo da damun kawai mai rabu amma da baɗin ta zo daidai wannan lokaci annabi ya zo sai sarkin maka ya je ya gayyaci sojojin haya ya ce gwanan ma ba za a yi ba sai mai ba za a ci gaba yace ba za a ci gaba sai mai akwai tsabin su da su yi na karshe sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce min zan ci gaba na fa ba ja da baya sai suka ce wa mai kisar sai da yi abin da za a yi har da kalmar malamu ba zan yi wakada ba wannan da nauyi ma a ce za a fitar da cewa Allah ya fi zuwa ne wani su ga amince bukatunsu annabi sallallahu alaihi wasallam sai cewa sai ya raba sojoji ya cutu su waye sun yadda su yi shahada wannan tafiyar sai gaba da su yi ta ba wanda hannun shi mai dawo gaba da kuwa sai da ransa cewa a yi ta kare shi ke nan sai aka yi yarjejeniya sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce idan ya yi kabbara su uku ba waya da baki ba a doshe su kawai abin da zai yi kawai sai mai ke ce an ba su zai ne hamda kowa ake rage su kuma yana gama kabbara uku da ko mai so da gani Allah kuma malaikun Allah duk malaiku sun zo sai titititititi ana bin su kawai sai annabi ya ce ne
wanda ya ce ba zai kara ba kar ku kashe shi, wanda ya ce la ilaha illallah muhammadu rasulullah kar ku kashe shi. da aka kashe na kashe sauran an kama inda za a je kama mu ma babu ko hasaran da malakun da suke yafi ma sai ga annabi da sahabi sun bayyana a gidan ka'aba sai kabara sai annabi ce to duk wata gunkin da take saman ka'aba duk a jefa shi kasa to da su fara jefa ainihin gumakai a kasa da tawara su abin haka wani sai sun da somewa sai su zo ba da su to duniya ya kare a ce gunki na ka saboda imani da su ke cewa ya duka zai zo na lafiya an jefa gunki a kasa wa da wanda su mansu mutu ma gama sai annabi ya yi shaida ya ce duk wanda zai kira a cikin kunan taron ku gaba daya ya gudu ya shiga gidan abu su biyanu wanda ya shiga gidan abu su biyanu to wannan ya tsira sai da ana gudu zuwa gidan abu su biyanu aka cika gidan sarki shi ma ya ce to ai shi ma bai san makomansa ba to annabi sai aka gama aka share ka'aba annabi da sahabi suka gama aikin umra na farko ke na duniya mana an yi aka kewaye dakin da annabi nuhu su suka gina awalin baitin mudi alin nasu na nabi barkatun mubarak da gudanin alami farkon dakin aka doron kasa shine wannan aiki a gani sai Allah ya gane daga bana har yawan mata nadi gunki ba zai kara shiga ya hukun kawo an gano to na hajjin da ne da yake hijirar da shekara 8 kuma ya yi ifirari annabi ya yi ifirari don kasan ifirari niyoyinsa a uku ne akwai tamattu'i akwai kirani akwai ifirari tamattu'i shi ne wanda mu muke duk wanda zai ke zuwa maka suna wani shi ne ka yi umra sai ka tube ka zama mutumin cin gari wanda da mutanen gari shi ne tamattu'i shi ya fi sauki amma sun shi sani ya Jingir su suna yin mai wuya na hajjar suke yi su tunani irin taɓa gama da ya yi tamattu'i ne ba tubewa sai an gama ake hanyar gaba ɗaya ba wasa da kira ne da ifradu duk kusan dai ne bambancin kaɗan ne ifradu ba za ka yi yanka ba inda yin huzurinka ba zai kai ba za ka yi ifradu amma kira ne shi ne ka hada umra da haji ai wannan akar makalla shi ne wanda ta kai fiye yi shi kawai shi ne mu gwada tsira na fatawa kada mu bar tafsirin mu koma ina muke tabbas sun bata wa ma kanu motadi da ba su kasance wanda za su shiryu ba an ɗaya samani ga shirya don haka za su kare cin kafin shi an da kare kuma haka suka kare ba gudansu yanzu a cikin baka da ke wani gari ya zama na musulmi tsantsa wallahi ba kowa kuma da rana haka ba za ka ga mata ɗaya ba da ya a wani ba duka yi yawa ga agari mata duk wani mace da ka gani a wurin to ba kuna muyan munan da muke zuwa amma ba asalin ba larabiyar da saudiya ba
nasu sai ranar 7 ga wata shine ake kira yoma lamini jirya tarbiya yoma tarbiya ana rubu za ta fi a ainihin wata nuna to shi ne daga ga matan na za su fito a wannan dare su je su yi umra kamar gura aini ne amma nan وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وهو كلمة وهو أي لميري يرجو إلى الله تعالى وهو وتشيني الله الذي أنشأ wannan da shi Allah an sha'a shi ne ya kago me ya kago jannati ya kago halitta na ainihin jannati gonaki shi Allah shi ya kago halittar dukkan gonaki ko kuma dukkan shimfiɗan ƙasa marushati kasan kuma da Allah ya kago halittar su akwai yankin kasa da ake kira da lafi ma'arusha fadama kasa wadda fadama komi kamar kinsafa da sauran mu wannan ba muna amfani da fadama ba wa gairar ma'arusha da kuma tudu inda ba fadama ba na maduka halittar Allah yi wani kwari ya zama da bishiyoyi da komi yi wani a tudu yadda za a noma wasu abubuwa kuma da suka dace da wuri duk halittar Allah ne wani hali kuma daga a cikin yayan itacen da suka fi daraja kuma akwai labarin da cikin aljanna da bino yana da asali a wajen Allah to ka sani mutane da dama su san sirri da bino ba in kana cin da bino zai taimaka maka da abubuwa masu yawa amma ba zan faɗa yanzu ba ku samu jima da su gani na Allah wa zara da kuma shuke-shuke ga bauri ga lemun sunsu ga lemun zaki dukansu gaba ɗayan ka tara zara'in shuke-shuke muktalifun akuluha kuma dandaninsu muktalif daban-daban ne wata na in ka ɗauko da yau in ka zo da baki ka samu lemun zaki wanda zakinsa ya fi ka fara cin ayaba ka ɗauka wannan lemun zakin sai ka gaba shi da zaki domin zakin ayaba ya riga ya danne gashi to bi ne hawa ne a wajen ci wa zaitun da kuma zaitun mu ba manoman sa nan amma ga shi mutum ya je dawo sakafa na hanyar shi akwai man zaitun shi ma bishiya ne wanda ke da osilitin tun azal tun zamanin suna maru zaitun bishiya ce rayayya kuma yana baiwa jiki abinda ma wani abu ya ba jikin ba na lafiya da komi da kuzari da sauransu zaitun da ina waruman da ruman nima ruman ba maka da nake gani ba da zaitun ya an sama da muke ciye maka ba mu wannan sai dai a kawo nan mai zaitun amma ainihin ya an zaitun din ba a haura da su zuwa nasa
haka na ruman yana nan kamar yare yanzu kuma me ake kira baure. To ai baure yana nan na zai mutu ya da gefe nan. To ruman yana tamfar kamar baure. Sai an da ce mutu shafi wa'annan yayan bishiyoyi suna kamar manta da juna. Wa gaira mutu shafi da wannan su kamar da juna ba. Yanzu da yawa a cikin nan tun da ba a kiwo ni gaba ɗaya tun na ɗan jinjiri ni girman rugali gaba ɗaya a cikin rugamuci mu muka san lemun tsuntsu mu muka san ainihin wato yawan bishiyoyi muka je cin rani can yamma sai ka samu yan bishiyoyin da babu irin su ta nan tudu to saboda haka kuma mana akwai lemun tsuntsu akwai ogai da wasu masu kama da su a dandani kullu min samar Allah ya ce ku ci daga ainihin yayansu idan a samara idan sun yi ja sun nuna ku ci kaga Allah da karantarwa ya ce ku ba su in sun nuna ku ci da kun san dalili domin Allah ya ce suna da dariya dandani ko in kuna so ku tabbatar ku ci Allah ya yi gaskiya ku wani komai ya nuna tuna ku ci lokacin sarrafar da amma aka ba ku dan yadda ba ku taka shi zaka ce to an ce mai zaki kuma ga shi da jin garji ci gaba ba okay kudu min samari ku ci daga yayan bishiyar din idan a samara idan suka nuna wa atu haqqahu yawm hasadi to mun zo bangaren shari'a ko wani alƙali ko aka ce to a fitar wani zai fitar da zakka ko ya fitar da wani abu ya ce to za a kai kotu ko a kira alƙali ya fitar da zakka da sauransu kamar manyan mutane da suke mutuwa kamar mutum ya mutu kuma da kaka ba a san yadda za a ci da zakar hasinsa ba kaga dole sai a kawo kotu to alƙali shi zai fitar da zakar bayan an yi ba an san komai to zakan hasi ranar da aka gama girbi aka yi komi aka sa buhuna to wannan ranar da ake cire zakka ake cire zakan hasi buhu 10 sai a cire ɗaya buhu 10 sai a cire ɗaya an gane ku shi ne zakan hasi ko mun yawan su in kuka tara kuka buhu ɗari ne a ga buhu 10 ce tun da kowa ba 10 za a cire ɗaya hakan nan idan kudi suka taru da yawa suka zama miliyan to sai ka kasa miliyan 40 sai cire miliyan 1 cire da kansu kowane miliyan 40 sai cire miliyan 1 in dubu ne ka 40 sai ka cire 1,000 ka karkasa su to ka cire zakan kudi ke bayan da wani wahala an gane ku ana cire zakan hasi ranar da aka yi girbi wannan abin karanta da ake so mana nan kenan yawon hasari ran da aka girba shi ina so ne kar ku barnata kar ku yi wato barna a cikin wannan hasi mun ci ne a yi daidai a yi da adalci inda kun shi lallai kun ga shi Allah la yuhibbul musrifin ba ya son masu barna bushe gona da iri a cikin kowane abu da a yi daidai da kuma in aka yi a ce an yi adalci abinda ake nufi da barna ai yawanci masu aro sai su ce
kun taya ni kirga ba kun ga ɗaya kun ga biyu yanzu kamar yanka su mai idan kauya suka zo da hatsi su za su biyo awo da kansu an gane su za su auna hankali idan ma mace ne ta zo da shi za su auna kinga ɗaya kinga biyu to nasu kenan suke auna nasu yau amma in za a auna mata daga nasu ne to sai ya har yana zuwa daya biyu daga babu a da shi inda hula yi bu musifin ba ko ana baya sun mabarnata ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. sai Allah ya ce wa min an'am na daga dabbobi da Allah ya baku kuke mallaka kuke kiwon su an'am ya hada da shanu tumakai awaki da sauransu mulatu wanda ake ɗaura masu kaya a baya menene wa farsha da wanda ba a ɗaura masu kaya a baya kulu min mara zaka kuma Allah ku ci daga abin da Allah ya azurta ku a cikin wannan dabbobi halal ne wala tattabi'u khudwati shaytan kada ku bibiya wa ainihin wato diddigi na shaytan ma'ana kar ku bi budewar shaytan innahu lalle kun ga shi shaytan lakum aduwwun a gare ku bi Allah abin da yana ga wannan abin da mu sai ne ba lalle kun ga shaytan a gare ku adu makiyi mubinin kuma maki ma wato a bayyana yake akwai inda ma da yake ce ya yi wanda nuna mu inda shaitana a duniya lalle kuma da kuma imani shaitan fa abokin gaba ne gare ku ba ta ke zo ku a duwa ku rike shi fa abokin gaban ku inna ma ya ku hizba huli ya kuna min ashabi sa'ir yana kiraye irin nasu za su amsa a faɗaita da kai zuciya zo ka sha giya sai da ka sha ya samu nashi a ƙawatar da kai ka zo ka yi zina in ka zo in ya kai ga zaka yi zinan sai ya gudu ce a da shi a wasu da wanda ya shiga uku sai shi ne shi ba zai da gasa ne ya kai ka ya baro shi aiki yake ko da kwaɗai ta tafi ka zo ka yi sata kana yi sai cin ya gama yawo wai shi ne mutumi Allah so ba mu kare ci gaba la hawla to alhamdulillah babu shakka daga an yi announcement an fara rufe tafsirai na alkur'ani girma a wannan shekara da wakilinmu na cameroon na burkina faso na ghana na sudan na sha duk gaba ɗaya yau a national headquarter ta ba da order za su yi mai tafsirin su gobe akwai wanda national headquarter ta turo su wasu kuma za su rubuce tafsirin su a gobe a sau mu kuma da ba kai mu nesa ba na cikin gida don wannan kujera ne na national to mu kuma ran lahadi bai zama rufe to in aka kakkabe mutu gaba daya ranar talata sun mu je mu taro a ainihin wato a bada lokacin da fadilatu Sheik Muhammad Sani a Jingir zai rufe tafsiri
a yan taya amma tafsirin bana ba karamin nasara aka samu ba wanda ta ga lafiya ba wani tsangwama komi na tafiya wanda ta kuma dole a yi kokari duk tafsiri da wa'azi da ma da yake ya juma wallahi ba wa'azi ko ordinary ba yana shigo da sako don mu buɗe tare mu kira tare a yi kokarin da samu Allah taimake mu Allah ya sa Allah ya nuna malaman mutum daga sama amma mu ma kan mu Allah tare mu duk abin da Allah yake bayarwa na yanci na samun dama goma na kace Allah ya lullube mu da rahamarsa kuma duk da kananan damoyin mu da manyan damoyin mu da kwaɗin mu da Allah ya sa in aka gama watan Ramadana mu ji labarin ba taɓa samun nasarar ainihin wato zaman lafiya da nasara na kowane kowane irin na wannan shekarar da dan Allah Allah ya taimake ku Allah ya mana albarka Allah ya to malam kai zaka yi mana addu'a ko na wato Allah ya taimake ku ga wannan da ga mai tafsirin mu Allah ya ba shi lafiya don jiya ya nuna kamar da lafiya ba sosai Allah ya warkar da shi صلى الله عليه وسلم